akwai wani ana ba mu labari, suna tafiya a cikin mota, an sa karatuna, shi direban ya sa karatuna ana sauraro, to a cikin karatun sai na jefa irin kalma ta turanci haka, shine ɗayan sai ce a shi malam ya dan waye. Wato kaga turanci shine wayewa. Saboda ka shi a tunaninsa in na iya turanci na waye, amma duk abin da na iya na alkur'ani da addini wannan ba wayewa, ba wayewa. Wai ina jefa wannan kalmar sai ya ce ashe malam ya dan waye. Masakir, yanzu a Najeriya turanci ne wayewa? Shi ma bai san inda ake wayewa ba yanzu. Allah. Ai yanzu ka zama kana da capacity. Shi ne wayewa. Ina wayewa nan? Ba wayewa.